Ya kawo mana su a cikin farin ciki ya kuma ba iyayensu lafiya na zafin nakuda muna ce mun gode muna roƙon ubangijin Allah ya sa kuma zaben da zamu yi a bana ya zama mana shugabanni masu gaskiya shugabanni nagari shugabanni kuma masu ganin tausayin al'umma especially mu talakawa muna roƙon ubangijin Allah ya zama mana wani su tsira mana kisi a wuta ina ce mun gode ni kuma makadi kuma ina ce na gode wa bangare da ya ban lafiya da kuma karfi nake wannan ganga majama'a na yanki na cike wannan rawa na ce na gode kai kuma wanda Allah aka turo ka nan mu roƙo ubangijin Allah idan muka bukata Allah sa kuma mu gama hidiman new year lafiya mahazuda kuma Allah tona sirrin su Allah tona sirrin su na gode.